Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda za ka samu MB 100 a layin Airtel. Abu na farko, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin namu, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Insha Allahu za mu ci gaba da ɗora muku abubuwa masu muhimmanci a wannan channel ɗin. Yawwa, wannan shi ne daman ba tsohon abu bane ba, ana yawan amfani da shi sosai gaskiya. Na farko za ka shiga Google Play ɗinka, sannan ka yi searching ɗin Ha channel. Sunan za ka gani Ha channel. Na gwammace ba Ha channel ba, EC Channel Pro yake. EC Channel Pro ga shi nan, wannan na farkon za ka yi searching ɗin shi. Idan ya buɗe ga shi nan, ni already daman na riga na yi downloading ɗin shi. Ga shi nan idan ya buɗe za ka gan shi da pictures kamar haka duk ga su nan. Ga su nan za ka gan su kamar haka. To shi ne, sai ka yi download ɗin shi. Idan ya riga ya buɗe maka, ga shi nan kun gani na yi running ɗin nawa yana tafiya. Farko misali bari in yi disconnecting ɗin shi. Idan na yi disconnecting ɗin shi, farko idan ka tashi za ka shiga nan add time, ka yi adding time. Ga shi nan sun ma bayani cewa idan kana so ne kai za ka yi adding ɗin time, za ka shiga, za su ɗora maka wata ƴar talla wadda ba ta wuce ta second 30 ba. Idan ka gama kallonta za ka yi adding ɗin time. Already daman suna ba ka time ma. Sannan na biyu, nan wurin shi ma za ka zaɓi United States 1. Idan ka zaɓa, sai kuma za ka zaɓi nan Airtel. Akwai, za ka ga to a nan abin nan ɗin yake. Akwai Airtel 48 MB per day, shi wannan na farkon kenan wannan. Sannan kuma akwai na biyu ga shi nan Nigerian Airtel 50 MB. To kun gani nawa akan 50 MB yake, to sai ka zaɓi wannan. Sai ka yi connecting ɗin shi haka. Ga shi nan wurin za ku gani zai yi. Kuma yana da ƙarfi sosai gaskiya. Saboda haka idan ma bai ba za ka ƙara jarabawa, ka ƙara yi, za ka ga ya fara rolling. Ga shi ya fara. To ya yi connecting kenan, yana tafiya. To nan za ka iya ƙara time ɗinka, saboda ni dan kun ga nan awa 3 ce nake da shi. To idan ina so in ƙara zan danna nan add time, sai in danna nan zai nuna min talloli. Idan ya nuna talla, wannan ita tallar suna sako ta ne OTP. अपनी मर्जी से कहीं नहीं जाओगी तो za ka kasance wannan ita ce ainihin tallar da za su iya baka, wadda za su ƙara ma time. Ga shi nan na yi misali, tana loading bidiyo ɗin. Ga shi nan kunduwa za ku tana ci kusan MB noma. Ga shi nan wannan sun saka maka ita tallar da ka gama. अपनी मर्जी से कहीं नहीं जाओगी. Yau to kun ga sun ƙara min kusan awa 3 ma kenan. To yau kamar haka za ka rinƙa yi. To idan kuma kana so idan ka cinye wannan 50 MB ɗin, to sai kuma ka yi disconnecting hallau, ko kuma ma zai tsaya da kai, sai ka shiga nan hallau, sai ka danna wannan 48 MB ɗin hallau, sai ka ƙara connecting. Idan ka yi connecting zai tafi shi ma. Duk da dai ban san matsalar take faruwa ba, amma yana yi shi ma. Yawwa, to kun ga shi ma ya tafi. To shi ma haka za ka kwashe 48 MB ɗin wannan kamar yadda na ma bayani. To wannan shi ne a taƙaice. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da ɗora muku wannan. Insha Allahu na MTN ma yana tafe. Bi-iznillahi ta'ala.